sai ba bibiya gare ni. Assalamu alaiki tawa habibiya ta kina bawa duk kulawa, kin fi su mata a cikin rikin dashewa, jini da hanta duka duniyar kyawawa, ba wata kamar ta haƙuri gare ta mai kyau ga nutsuwa ke zana nuna. Masoyiya sai ba daure ki taho ki zo mu zauna. Masoyiya sai ba daure ki taho ki zo mu zauna. Ni fa na yi sa'a walla na samu kauna tun da so duki na kulla. Shigo gidana na zama uban batula ke kuma uwar amina, zana sa tufa da hula ki wanke kaina ki kare hakina da na ki guna ni yau zaman amana. Dukkanin abin da ke kunshi a rai din ke na tara, in za ka yo aure kar da ka duba sura, haƙuri da juriyar ta tarbiyya shi ka lura. Ni dai na baiwa zaɓi wa ilahu na yi nasara, shi ya bani ke ce Allah samu dace gidan aljanna. Tafiyan kima daban ne, kina da tsafta ga kyau ko ba ado ne, dawi suwa ta murmushin ki in kin yau ne, nikin faranta wani za ya ce karya ne, ka zo ka ganta ce ka kama taka ka daina shakka.